To jama'a assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. To fa wannan shi ake kira da an tafi an je an dawo bisa yadda aka kama ya ɗan ƙwambo da kuɗaɗe sama da kimanin biliyan masu tarin yawa. Ba komai ne yasa aka ce a tafi kamo shi ba. Alhaji ya bada goyon ba kuma ya bada gudunmawa, ya ce duk wanda ya kamo ya ɗan ƙwambo iya da kyauta mai tarin yawa ta gaske. Hakan ne isa aka tafi neman ya ɗan ƙwambo gari amma hakan ya sa ba haƙar su basu ta cimma ruwa ba. Amma wata gaskiya ta fito a yanzu bisa yadda aka gano inda ya ɗan ƙwambo yake. To masu saurare, kar ku gaji da ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana a subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ya ɗan ƙwambo ya fito ya faɗi wasu maganganu masu zafi ga Alhaji bisa yadda ya yi faɗawa Bazuka da sauran ɗan uwansa na cikin gidan wato ƴan Alhaji. Ya fito ya faɗa musu, ya ce duk mutumin da ya ce zai yunƙurin kama sa ko kuma zai tona mai asiri, ya ce zai yi taransa. Abubuwan da ya ɗan ƙwambo ya faɗawa su zillaziya kenan. Mutane sun yi ce ku ce bisa yadda suke ganin kamar abin da ya ɗan ƙwambo ya a ɗin gidan Badamasi ya saɓa wa Alhaji, kuma Alhaji ya ce duk ran da suka ido biyu da shi to fa zai tsinci talatarsa a cikin Laraba. Abubuwan da baban nashi ya faɗa kenan. Wannan dalilin ne isa mutane suka fara ganin kai anya abin da ya ɗan ƙwambo yake yi anya a gaske ma baya yin sa kuwa. Ashe wannan maganar ta taɓa ya ɗan ƙwambo zuciya. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin ya ɗan ƙwambo wanda aka fi saninsa na gidan Badamasi. Ya faɗa wa jama'a maganganu, ya ce duk mutumin da yake zargin sa a wannan ƙadamin to shi fa bai yafi ba, kuma ya ce duk ran da suka ido biyu da shi to fa bai ga me wanda zai raba su ba. Mutane sun fito suna magana wanda ɗan uwan ya ɗan ƙwambo sun ce dama ai laifin Alhaji ne, duk abin da ya faru ba laifin kowa bane ba face laifin Alhaji ne. Ustazu ya fito ya maganta, ya ce tabbas duk abin da ya faru kar a zargi kowa, Alhaji ne nan duk abin da ɗan ƙwambo ya yi din da sanin Alhaji kuma da sa hannun Alhaji ya ɗibi wannan kuɗaɗen, amma Alhaji ya fito iya musu burga. Hakan ne yasa mutane suke kallon gidan Badamasi suka ce gaskiya ne abubuwan da yake faruwa a gidan Badamasi yana faruwa kuma a gaske, saboda wani abun a gaske ne ma ake juya shi a mai da shi wasan kwaikwayo. Ya ɗan ƙwambo ya fito ya faɗa wa jama'a masu kallon sa wanda suke burge shi da wanda suke kasancewa tare da shi, ya ce babu abin da zai ce mutanensa da masoyansa sai dai fatan barka da shi da kuma sai dai fatan musu godiya. Malam Zaidu ya fito ya magantu bisa yadda ya ga an bawa ya yi ɗan ƙwambo fawa a cikin fim ɗin gidan Badamasi. Ashe zargin da ake wa abin da ake wa zargin da ake yi wa Malam Zaidu a gaske haka ne dama a cikin fim ɗin. Ya nuna baƙin cikinsa kuma ya rubuta ya saki wasu maganganu masu ɗaci ga Falalu Ɗorayi. Ya ce bawar da aka bawa ɗan ƙwambo ta yi yawa kuma ba ta dace a bashi ba, shi ya dace a bawa fawan nan ba ɗan ƙwambo ba. Abinda Malam Zaidu ya faɗa wa Taska kenan. Taska ya fito ya maganta, ya ce ai ba komai ne ya sa shi a cikin gidan Badamasi ba face darajar mai daraja yake. Ashe dama Malam Zaidu dama ba wai shi kai kansa ba kuma kiran shi akai ba, wato shi ka kansa da kansa kuma darajar Alhaji ya ci dama aka saka shi a cikin gidan Badamasi. Wannan cin mutuncin da aka yi wa Malam Zaidu abin ya ƙona wa Malam Zaidu da kuma abin ya ba shi haushi bisa yadda Taska ya fito ya bayyana wa al'umma gaskiyar abin da ya faru a gidan Badamasi. Ɗan ƙwambo ya fito ya faɗa, ya ce bai kamata a dinga wannan tunan silili ba a cikin fim ɗin gidan Badamasi ɗin ba, amma ka tsaya ka ji abubuwan da Taska ya faɗa wa makallata kuma wanda suke sauraron bidiyoyinsu da cikakkun bayanansu. Ya ce ya yi hakan ne saboda ya gyara wa fim ɗin salo kuma ya gyara masa sabon taku. Abin da ya sa ya faɗa ke